To bisa sani na ranar 1 ga watan Oktoba, rana ce da cika shekaru 60 da tarayyar Najeriya ta samu yancin kai. Haka kuma rana ce ta cika shekaru 71 da kafar jamhuriyar jama'ar kasar Sin. Don haka a nan ina so in taya al'ummominmu baki daya wato murnar wannan rana. Da fatan Allah ya ƙara dangon zumunci da ke tsakaninmu da kuma Allah ya kawo mana alheri da kuma cigaba. To game da kayakin Hausawa mata gaskiya dai ina son su sosai saboda gani na son yi min kyau kwarai da gaske. Bari nuna maka hoto. Ga yadda nake son da atamfa. Na fi son riga da zane da kuma dankwali. Na ji daɗi sosai da na san da atamfa. Idan Allah ya bani damar zuwa Najeriya tabbas ne zan je kasuwa domin a dinka min wato kayan Hausawa iri daban-daban. Ina son su sosai. A shekarar 2011 na taba samun damar zuwa Yamai babban birnin jamhuriyar Nijar domin saduwa da masu sauraronmu na rediyo. Kuma wannan ne karo na farko da na je ƙasar Hausa.